kunu zo ki bani kunu na 40, ki bani sigan 30 har da gyada ta 40. Sannan inda akwai gyada ita ma samin ni ta 70, dan Allah ni sauri nake zan hau jirgi na tamilladu. Drop din jirgi ma na dauko yana iya kwada dan kiji, kuma tsabagen kawanar ki min yawa ke yi mun agaji, kuma jibi da ke malani London ba ke ba harkar kunu. Tarin sai ni fa kamar wurin nan kunu na ba zan ba gaba, ka wuce dan banza ja'iri ba na son harkar fargaba. Kullum kuma sai dai kai ta sha ko kuɗin ba za ka biya ni ba, kwanaki matan da ka sha mini ko sisi ma ba ka bani ba. Na san kwana biyu zaki ce sahura ke baki ganni ba, kin san sha'anin ka da zautsayi shi yasa ni nake yin fargaba. Kin san jirgi na tamilladu da muka yi azdan na yi fargaba, kin san titin jirgin sama don bai da kwana baya gaba. Shi ne muka yau azidan da mai kosai kamar zan haukace, kai na ma so 9 na fita so 10 ana yi mun tashe. Kin san dai turawan garin nan sun zama mayan ayaba, dama lamarin ya faru ne sahura a ranar Laraba. Direba na tuki ne ya hango banana kan malam Barau, shi ne muka waɗo jimgirgim a tabarmar malam Bala. Kai masoyi na ni ba da so a zo a raba mu kawai da kai, ina ƙaunar ka da gaskiya sahibi mai kyau na jiki da kai. Dan Allah kai mai na afuwa na san na ɓata wa karai, dan Allah kai mai na alƙawar za ka kai ni Ethiopia India, kuma turawa na America fatan dai su ma sun sauko. Din ma aina ba su labari sun ce in gaida ke, Lionel Messi ma da Jordan duk sun ce in gaida ke. Shugaban kasa na America caye mun wai in ba shi ke, take sai na mari ja'iri ko shi zai kwacen mai kunu. Gari zan dagi kore margaya shi ne turancin Indiya, alama kata la'ana wannan larabci ne jiya. Juma feli zai aka titiyo na kude na faransanci jiya, duka wannan inkin fassara suna nufin muna ƙaunar kunu. Dan Allah kada a bar mu a baya a sai mana mu ma sai mu sha, mu din dai kaci ma zauna ne ba ma da kuɗi balle mu sha. Daura samu su sha. Ai ko baka ce mun ba su ba, ai dole na ba su kawai su sha, saboda ina ta farin ciki daga yau na bar harkar kunu. Ke dan ƙara min da sha mana, ki dalla ki cika min kofi mana, kin san rabon da in sha wannan abin tun yaushe? Kai wallahi sai ki sa min gyada za ki sa mini, rabon da in ci gyada tun lokacin kakan mu yana raye. Ke ki ba mu kunu mu shanye mana. A'a ke da London za ku je gobe nan? A kai wane ne fa nake gani kansa kamar isiya na tudun wada, ni komanda ne I am the policeman kuma an sita, sai na ci ubanka ka bar budurwa ta sahura mai kunu. Lalla saurara ofisa ni kar da ka ci mini zarafi, na samu kyakkyawa abin so na baya wani korafi, sannan shi ne daidai da ni zai kai na Amerika har Japan, daga yau ni sahura na kare daga yin harkar kunu. Yau sai na kai ka cikin station, kunun ma ba za ka sha shi ba. Ƙarya yake don uwarsa.